a wannan shawarwari da wannan dattijo ya kawo a wannan birni na sarki Baharul Hamas na cewa su faɗaɗa bincikensu su baza dakarunsu su samu wato bayanai sanda sarki Jazbana zai je birnin Darul Islam ya karɓi musulunci ya samu auren wato yarinyar da yake nema Gimbiya Suhaila. To wannan al'amari haka suka yadda da shi suka amince suka ga shawara ce mai kyau kuma dama kamar sun jefi tsuntsu ne biyu da dutse ɗaya tunda dama akwai rikici tsakaninsa da sarki Jazbana shekaru da shekaru sun tsagaita yaƙi shi kuma dama shi ne kaɗai yake shige masa hanci a yankin na ɓangaren duniya. To kuma yanzu idan Allah ya taimake shi ya halaka shi shikenan ya daɗa samun ƙarfi kenan fiye da duk yadda ake tsammani kuma gashi zai mallaki yarinya. To bayan da lokuta suka shuɗe kwanaki suka wuce sai wannan rana ta kasance ita ce ranar da sarki Jazbana ya iso zuwa birnin Darul Islam, wato ya zo ga bakin birnin ya tsaya da 'yan tsiraran dakarunsa da 'yan fadawansa da kuma boka Dandayanu da Kardayanu ba tare da shirin yaƙi ba. Sai ya iske wato akwai dakaru na birnin Darul Islam 'yan kaɗan a gurin suna masu jiran isowarsu tunda sun sanarwa da sarki za su zo. Wannan dakaru suka isarwa da sarki wato Abdulaziz cewar ga sarki Jazbana ya zo bakin birninsa. Yayin da sarki Abdulaziz ke shirin tahowa ne wani abu na ban al'ajabi ya faru. Babu zato ba tsammani kawai sai aka ga wasu dakaru su kamar 15 sun ɓulla a gurin ɓulum da kuma wato sarki Baharul Hamas a tsakiyarsu suka afkawa sarki Jazbana da wani irin masifaffen yaƙi babu magana babu komai. Kafin ka ce wannan sun zubar da mazajen da ke wajen. Boka Karzayanu da Dandayanu kuwa wasu hatsabiban bokayen sarki Baharul Hamas ne suka wato tarbe su da wani irin yaƙi domin su wayannan bokaye guda biyu jarumai ne kuma sadaukai kuma matsafa. To ta haka ne suka riga suka yi wa wato boka Dandayanu da Kardayanu zarra domin su boka Karzayanu da Dandayanu ba su da wato jarumta da ƙarfin yaƙi. Su dai kawai bokaye ne su ko wa'innan suna iya yin yaƙi. Ta haka ne suka yi nasarar wato yayyanka musu wuya suka zubar da su a ƙasa ya rage kwata-kwata a gurin saura sarki Jazbana shi kaɗai. Yayin da sarki Baharul Hamas ya fuskance shi suke fafata yaƙi sai wa'innan mayaƙa suke ƙoƙarin taya shi. Lallai sarki Jazbana ya ga abin mamakin da bai taɓa gani ba, ta haka yake ƙoƙarin kare kansa yana mai da martani amma abu yana nema ya faskara. Babu zato ba tsammani sai kawai wasu fararen jarumai daga birnin wato Darul Islam suka fito su kamar guda 5 da gudun tsiya. Cikinsu kai ka ce babu sarki Abdulaziz. Nan da nan suka kawo sarki Jazbana ɗauki suka taryi wayannan rundunar mayaƙan aka fafata yaƙi wani irin yaƙi sai yaƙi ya sauya. Shi sarki Jazbana sai ya fuskanci wato sarki Baharul Hamas suke faɗa. Wayannan dakaru da suka riga suka fito daga birnin wato Darul Islam sai suka yi wa wayannan dakaru na birnin sarki Baharul Hamas wato laga-laga cikin ƙanƙanin lokaci suka gama da su har da bokayen da suke tare da su. Kuma wayannan dakaru sun riga sun ɗaure fuskarsu da farin ƙyalle ba a iya ganin ko wane ne su. Abin da ya rage a gurin shaura kawai sarki Baharul Hamas da sarki Jazbana. Ana cikin wannan ne sai ga sarki Abdulaziz ya fito da kansa. Yana zuwa wannan guri ya riski faɗan da ake yi kawai sai ya daka tsawa a gurin ya ce su dakata da wannan abin da suke. Nan da nan sai sarki Jazbana da sarki Baharul Hamas suka dakata suka yi cirko-cirko. Sarki Abdulaziz ya ce ya kai sarki Baharul Hamas ya ka kasance
mayaudari daga cikin mayaudara a cikin wato masu addininku. Me zai sa ka zo cikin wannan lokaci da ake cikin salama ka ce za ka kawo yaƙi kuma ka zo har ka nemi ka yi galaba akan wanda bai takale ka da yaƙi ba bayan kun yi sulhu kake cewa babu yaƙi a tsakaninku har abadan, kuma yanzu ka zo kawo masa harin bazata. Sarki Bahar Lamaz ya bushe da dariya ya ce ai kai kake tunanin kanka da kanka, yadda kake mu ba haka muke ba. Mu a addinanmu na kafirci ba mu da alƙawari, in mun ɗau alƙawari mu ce mun ɗauka. Kai mu a gurinmu ma sana'a ce mai kyau mutum ya yi yaudara. Idan ya ƙulla alƙawari ya warware shi, mu abu ne mai kyau a gurinmu, abin burgewa ne. Don haka yanzu zan halaka wannan sarki, kai ma zan halaka ka kuma in halaka mutan gari. Take Bahar Lamaz ya wata inkiya da wani fito, yana nufin dakarunsa da suke ɓoye a cikin kogo da saman bishiyu da duwatsu a bayan birnin su bayyana su afkawa birnin. Kawai sai ya ji shiru, ya ƙara ya ji shiru. Kafin ka ce wani abu sai ga ana watso masa gawawwakin wato dakarun ta sama suna ta zubowa. Abin ya bashi mamaki, bai ankara ba kawai sai ya ga wasu dakaru guda biyu su ma da fararen kaya sun naɗa kan fuskarsu ba a ganin ko su waye, sun fito daga wato cikin duwatsun ta bayan dajin garuruwan sun iso gaban wurin da ake wannan yaƙi. Sarki Bahar Lamaz ya yi mamaki ƙwarai. Sai kai ku su wane ne ku da kuka aikata wannan aiki? Sarki Abdulaziz ya ce ba ka da hurumin tambayar ko su waye ne. Ka shigo yankin ƙasata kuma ka zo za ka yi zalunci. Don haka mun nuna maka cewar addinin musulunci shine gaba da kowane addini, domin zuwanka nan ni Allah na da nake bauta subhanahu wata'ala ya nuna mani da yaudarar da za ka zo da komai, shi yasa ne maka shiri ba tare da ka sani. Wayannan dakaru da ka ga sun halaka wayannan barade da ka zo ka ɓoye da su ba kowa bane illa 'ya'yan nawa mata da kake so ka auri ɗaya daga ciki. Ɗayar ce dai kawai take tare da mu a cikin gari, amma su biyun barade ne, dama jarumai ne su ne suka isan maka da wayannan yaƙi, duk suka kashe dakarunka mafi yawa. Saboda haka wannan al'amari kaga ka lalata shi da kanka, kuma yanzu su za su afko gare ka su zo su halaka ka. Take sarki Abdulaziz ya ce su haila guda biyu ku zo ga wannan sarki Bahar Lamaz ku ƙarasa halaka shi. Nan take kuwa suka yi alkafura suka dirgo gabansa suka tare shi da yaƙi su guda biyu. Nan take sai waje ya daɗa tarnaƙewa, wani irin masifaffen faɗa ake. Wato shi ma dai Bahar Lamaz wato babban jarumi ne fa, gwarzo kuwa. Dan dai in dai ba sarki Jazbana ba a cikin wannan ƙarnin na wannan lokacin da suke yaƙe-yaƙe babu wanda ke iya tararsa. Duk da sarki Jazbana ya fi shi dabarun yaƙi da ainihin juriya, ta haka kawai yake iya cin galaba a kansu. To amma ban da haka shi ma babban jarumi ne. Nan take sai suka yi ta yaƙi, salon yaƙin da suke masa sai suka zo masa da sabon salon yaƙin da bai san irinsa ba. Nan take suka shiga rikirkita shi, suka yi mai hari ta sama ta ƙasa. Kafin ka ce wannan abu sun ci galaba a kansu, sun yi mai kaca-kaca, jikinsa duk jini ne, sannan ya kife ƙasa. Suka ɗora masa wuƙa a kan wuyansa. Sarki Abdulaziz ya ƙaraso gaban gurin ya ce to kai yanzu za ka ba da imani da addinin musulunci ne rayuwarka ta tsira, ko kuwa kana nan a addininka na kafirci? Bahar Lamaz ya bushe da dariya ya ce ai ka da mage ba kayi ba ne. Ni yanzu da ne karɓi wannan addinin naku gwara ku halaka ni, domin me zan je na ce wa al'ummata da ƙasata wanda rabin su ban taho da sunan ba suna can, kuma a ƙarƙashin mulki na suke da iko na. Ai kawai gwara ku ƙarasa ni ku tafi da kaina garin, ku nuna kun halaka ni, in ya so sai ku mulki garin abin da kuke so. Bai gama rufe bakinsa ba kawai sai cikin tsananin zafin nama sai sarki Jazbana ya tsinke kansa, ya cire kan, ya fara makyarkyata ya mutu. Sarki Jazbana ya dubi sarki Abdulaziz ya ce ya kai sarki mai adalci,
na wannan addini na musulunci. Haƙiƙa na gazgata wannan addini naku shine fiyayyen addini, kuma wato addini na gaskiya da amana da kuma gaskiya. Haƙiƙa ban taɓa sanin cewar wannan sarki ya shirya min wannan makidar ba, kuma da ba dan Allah da muke bautawa da naku ya tsara mini cewar zaka taimake ni ba, to kaga da kuwa shikenan rayuwata ta zo ƙarshe. Saboda haka yanzu abu ɗaya nake buƙata a gare ka, ka taimaka mini mu je wannan birni na wannan sarki Baharul Hamas, mu je mu nuna musu kan wannan sarki nasu. Idan sun amince sun bi mu, to mu bar su da rayuwarsu. Idan kuma ba su bi mu ba, duk mu halaka su. Ni kuma ne maka alƙawari zan karɓi wannan addinin naka na musulunci da ni da mutan ƙasata gaba ɗaya. Sarki Abdulaziz ya ce kar ka damu, wannan ba komai bane daga cikin ikon Allah. Shikenan, yanzu sai ka shirya mu tafi. Suka yi wata addu'a, sarki Abdulaziz ya addu'a ya dafa su gaba ɗaya har da ‘ya'yan nasa suka bar gurin. Kafin wani lokaci sai ga sun ɓulla a birnin wato sarki Baharul Hamas, suka buɗe ƙofa, masu gadi za su kawo musu tarzoma, suka kakkama su, suka ɓaɓɓalla su, suka shiga birnin, suka yi wa mutan birnin wato shela cikin tsananin ɗaga murya. Kafin ka ce waye, mutane masu tsananin yawan gaske sun taru da ragowar fadawa da aka bari, suka nuna mutan birnin kan sarki Baharul Hamas, kuma suka ce ya halaka. Ga waɗanda suke da shayin su ce za su yi wato wata gardama, to ga fili ga mai doki. In kuma za su yadda su bi su ne, to saboda sun san cewar sarki Baharul Hamas shiryayye ne, da wuya iya samun nasara a kansa a halaka shi. Duk wanda zai samu nasara a kansa to ba ƙaramin gwarzo bane, kuma shiryayye. Nan take sai suka ce sun ba da kai bori ya hau. Sai sarki Abdulaziz ya ce to ku sani, bayan wannan kai da kuka bayar bori ya hau, akwai addini na musulunci wanda kuke ta jita-jita a kansa, wato shine babban mai nasara akan wannan sarki naku. Don haka muna buƙatar ku ba da gaskiya da wannan addini na musulunci. Mutan birni suka yi shewa, suka ce to ai su ba su da ta cewa sai abin da aka yi. Nan take sarki Abdulaziz ya gaya musu kalimatu shahada, duk birnin na wato sarki Baharul Hamas suka karɓi musulunci. Sannan ya zaɓi wani daga ciki ya ce ya zama musu babban sarkinsu. Sannan sai ya wato koya musu yadda musulunci yake. A taƙaicen taƙaitawa ya rubuta musu saƙo na musulunci da yadda zai kasance, ga yadda abubuwa suke. Bayan sun yi kwana ɗaya zuwa na biyu a birnin, suka haɗa inasu, sannan suka dawo wato bakin ƙofar birnin Darul Islam. Sarki Jazbana ya cika da tsananin mamaki da tunani akan wannan al'amari. Bai gushe ba sai yake ta umartar sarki da cewar shi ma yana da sha'awar ya ga ya karɓi wannan addini da kuma mutan ƙasarsa. Sarki Abdulaziz ya cika da tsananin farin ciki, ya ɗauki sarki Jazbana zuwa cikin birnin, wato suka shiga, aka yi mai karrama da tarba mai kyau, aka bashi ya karɓi musulunci, ya musulunta. Sannan kuma ya alƙawarin dukkanin al'ummar da suke birninsa ma za su musulunta. Sarki ya ce wannan babu damuwa. Ko da shigar sarki Jazbana cikin addinin musulunci, sai ya ji wani sanyi a ransa da bai taɓa ji ba, ya riske shi da kwanciyar hankali da nutsuwa. Nan take yake gaya wa sarki Abdulaziz ga halin da yake ciki. Sai sarki Abdulaziz ya gaya masa, ya kai wannan sarki, ka sani shi fa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane ne a duniya don su bauta masa, kuma babu yadda za ka yi ka bauta Allah daidai sai kana cikin wannan wato musulunci, addini na musulunci mai haske. Ta haka za ka samu sanyi a zuciyarka idan za ka bauta masa daidai, ka ji kuma kana kusantar Ubangijin naka. Domin duk abin da za ka yi a wannan duniyar na jin daɗi da walwala, in dai har ba a cikin addinin musulunci kake na haske ba, to ba za ka taɓa jin haske a zuciyarka da daɗi ba, har sai ka zo kana mai wato ambaton Allah, kana zikiri, kana karatun Alƙur'ani.
shine za ka samu sanyi a ranka. To wannan abun ne ya faru a gare ka. Sarki Bahar Lamaz ya ce, ya kai wannan sarki ka sani cewa na daɗe ina da sarauta da ƙarfin mulki da dukiya, amma wani lokaci haka kawai sai na ringa jin zuciyata ta neman zafi da raɗaɗi da baƙin ciki, a rasa me yake damuna. Asali ma wannan abun ne wani lokacin yakan hasala ni na fita in ta yaƙar mutane. Sarki Abdulaziz ya yi murmushi ya ce, to ai yanzu za ka ji gaba ɗaya ka samu waraka, ka shigo cikin haske, ka bar duhu. Addinin Musulunci shine addini kaɗai a gurin Allah wanda yake mafifici, wanda yake so a bauta masa da shi. Kuma duk wanda ya mutu baya addinin Musulunci ya koma ga Allah, to Allah zai ƙona shi a cikin wutar jahannam. Amma in dai ka mutu kana musulmi, to ana sa ma ran za ka samu rahmar Ubangiji ka shiga aljanna har abadan. Sarki Abdulaziz ya ce, to na gode wa wannan dama da Allah ya bani. Sannan sai Sarki Abdulaziz ya ce wa Sarki Jazbana, wato shaura batu na biyu, su wa'innan yara nawa da kake buƙata, ka san ne maka bayani dukkaninsu a cikinsu mace ɗaya ce wacce ta zo maka ta farko, don haka ita ce wacce za mu aura maka ka tafi da ita. Wannan abu haka ya kasance. Aka je aka shirya biki tsakanin wato Sarki Jazbana da Suhaila ta farko, wacce ita dama ya fara gani kuma ya ji yana so. Aka zo aka haɗa gagarumin biki a tsakanin garinsa, wato birninsa da birnin wato Darul Salam. Aka yi biki iya gani na faɗa. Biki ya yi biki. Mutan ƙasarsa kuma su ma sun juya sun karɓi addinin Musulunci sakamakon wannan al'amari da ya faru na ban al'ajabi da nasara da shi Sarki Jazbana ya samu na halakar wannan sarki, wato abokin gabansa Bahar Lamaz. Sannan kuma ga yarinya ya same ta wacce ya daɗe yana son ya samu. Iyayen wato Gimbiya Suhaila da suka ji Sarki Jazbana ya musulunta, sai su ma suka kasance cikin farin ciki. Haka aka yi biki aka kai amarya. An ɗau lokaci mai tsayi amarya tana cin amarci, kafin watanni 10 Allah ya ba ta wato haihuwa. Ta samu ɗa namiji, wato kyakkyawa, mai kwarjini, mai haiba, kuma mai ɓargon jiki. Lallai za a samu jarumi na gaske kuwa. Sarki Jazbana ya shiga cikin farin ciki da bai taɓa yi ba, tunda yake haifa bai taɓa haifar ɗa namiji ba. Ya yi wato sadaukar da dukiya da bai taɓa yi ba. Ya tara maroƙa da mawaƙa da masu wato ainihin neman duk wani abu na taimako ya yi musu. Ya yi da abu, ya garuruwa da ƙasashe sai da suka san da wannan haihuwa ta Sarki Jazbana. Ya yi farin ciki matuƙa, kuma ya kasance yana mai girmama Sarki Abdulaziz. Alaƙa mai ƙarfi ta kasance a tsakaninsu. Haka da ranar suna ta zagayo, sai aka sa wannan ɗa nasa Sarki Abdulaziz. Ma'ana sai mai da sunan kakan yaron ya sa wa wannan yaro Abdulaziz. Da aka je aka gaya wa ainihi shi Sarki Abdulaziz na gaskiya abin da ya faru, ya cika da mamaki ce, yaya kai za ka yi haka, ka haifi ɗa kuma ka saka? Ya ce, ai kai ne silar dukkan abin da ya faru na alkhairi, kuma ba na taɓa mantawa da abin da kai mini. Kuma wannan suna na Abdullahi ko Abdulaziz, sai da na musulunta na fahimci ma'anarsa. Ashe suna ne wato na mutum ake haɗa shi da Ubangiji wanda yake wato maɗaukaki kenan. Bawa wato bawan Allah mai ɗaukaka kenan. Abin da na fahimta, to kaga Allah ya sa yaron nan ya girma, shi ma ya sami irin tabarakin da ka samu, to ai abin alkhairi ne. Kuma rashin mantuwa ce da jin daɗin abin da ka aikata mini ya sa na sa wannan yaro Abdulaziz. Kuma ina fatan ya zamanto jarumi mai fasaha da tunani kamar irinka, da kuma tsantseni. In ya gaji irin wannan hali naka, ai ni na riga na samu nasarar rayuwa. Sarki Abdulaziz ya yi murmushi ya ce, to Allah ka sa mu dace,
Allah ka sa rayuwarmu ta zamanto mai alkhairi duniya da lahira. Allah ka amsa, Allah ka karɓi ayyukanmu na alkhairi. Wannan shine wannan ƙarshen labari na wato sarki Jazbana, wanda ya kasance kafiri ne da mai yaƙe-yaƙe da zalunci. Sakamakon wata sila Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara zai karɓi musulunci. Mun gode, muna fatan dai za ku ringa yi mana subscribing, ku ne mana sharing, ku ne mana liking da comment, saboda da kun nemi labaran namu za ku ga suna zuwa kuma muna buƙatar hakan. Da fatan labari ya ƙayatar da ku, sai mun haɗu a wasu sababbin labaran namu irin su daular zalunci da suke kan hanya da shauran ragowar. A ringa yi mana afuwa da haƙuri saboda mun san ba ma kawo muku labarai akan lokuta da suka dace, sai mu ɗan ɗau lokaci ba mu saki labari ba. Wannan yana faruwa ne sakamakon wato ayyuka da suke mana yawa da zirga-zirga, amma akan haka muna shirin yin wani tsari wanda za mu raba ayyukan. Mutane za mu gayyato su cikin wato ayyukan namu, su zamanto ana rarraba ayyukan yadda ya kamata. Wane yana kaza, wane yana kaza, domin mu samu damar kawo muku sautin muryar labaran da za ku ringa saurara. Ko da ba wannan muryoyin namu da kuka saba ji ba ne, za ku iya jin wasu muryoyin daban saboda ayyukan suna yin yawa kuma akwai uzurruka da yawa. Madalla, mun gode, mun gode.